fadar Allah. Ramadana watan da ake bude dukkan rahama daga fadar Allah. Ramadana kun ga wata na rabon aljanna, yan uwa mai himma. Kunji watan da ake bude duka falala daga fadar Allah. Kunji watan da ilahu yake yantar bayi, kar da mu zauna. Ga watan Ramadana wata mai girma, ya je ya dawo. Kun ji watan da ke buɗe duka rahama daga fadar Allah. Ga watan Ramadana wata mai girma, Ya je ya dawo. Ramadana kun ga wata na rabon aljanna, yan uwa ne murna. ga watan Ramadana wata mai girma. Ramadana kun ga wata na rabon aljanna, yan uwa ne murna. Wahidin ahadin mahalicin komai, kai ne ka kago komai har da su sammai. Ka taimaka mini waƙar kar na ji komai, in yi tunasarwa a gurin al'umma da mu tashi da himma. Kun ga watan da ake buɗe duka rahama daga fadar Allah. Watan Ramadana alfarmarsa da dama, Duk wanda ya gane ba shi bayin nadama. ji waira Isma'il na yi baitin girma. Duk wanda ya gane zai samu aljanna a watan Ramadana. Ramadana kun ga wata na rabon aljanna, yan uwa ne murna. Cikin watan Allah ke buɗe rahama, Murjanatu babu dole na karo himma. Al'umma ne kiran mu karo azama, taimako zikiri mu yawaita ibada a watan Ramadana. Duk watan da ake buɗe duka falala daga fadar Allah. Ramadana cike dukkan rahama aka kunno, A cikin watan aka ɗaure duk shaidanu. fa'iza ta badawa ni na gano. Karmi sakaci mi yawaita ibada a watan Ramadana. Watan Ramadana wata mai girma, Ramadana kun ga wata na rabon aljanna, yan uwa ne murna. a duk watanni babu kamar Ramadana. Ni Fatima kawo dole kwarai ne murna. Ga shawara ta sai mu kula da amana, in ka
sadaka